Masu sauraro barkanmu da safiya. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa Shugaba Trump ya sake jaddada ikirarinsa cewa ana tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Iran. Ma'aikatan sufuri a Philippines sun fara yajin aikin gama gari domin nuna fushin su kan tashin farashin mai saboda rikicin gabas ta tsakiya. A Najeriya wasu jam'iyyun siyasa sun nemi hukumar zaɓe ta ƙasar ta sauya wasu tanade-tanadan da ta fito da su gabanin babban zaben ƙasar ko kuma su ƙauracewa zaben baki ɗaya. Idan kai ka jefa ƙuri'a nan take abinda ka zaba ya je ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. Na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe. To har wa yau a Najeriya sanata mai wakiltar Borno ta Kudu ya yi bayanin abin da yasa yake yawan korafi akan matsalar tsaro a yankin arewa maso gabashin kasar. Har yanzu ina kan bakana kuma abin da yake kasa kenan. Babban matsalar da sojojinmu da jami'an tsaro suke da shi shine ba su da kayan aiki, ba su da training da ya kamata. Dama kafin waɗannan da ma sauran rahotannin sai a gyara zama domin shan labaran duniya. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Shugaba Trump ya sake jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaƙu a kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya. Mr. Trump said they want to make a deal so badly, but Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya ce Iran ta ƙosa a kulle yarjejeniyar amma tana tsoron furta hakan saboda mutanen ƙasarta na iya yi mata bore. Iran dai ta musanta wannan ikirari. A jiya Laraba, ministan harkokin wajen Iran Abbas Arachi ya ce Amurkan ta gabatar da sakonni kala-kala na neman a kulle yarjejeniyar zaman lafiya, wani abu da ya ce alamu ne da ke nuna nasarar da Iran ke samu akan Amurkan. Ma'aikatan sufuri a Philippines sun fara yajin aikin kwana biyu a faɗin ƙasar domin nuna adawa da tashin farashin mai a gabas saboda rikicin gabas ta tsakiya. Sun kuma shiga zanga-zanga inda suke neman gwamnati ta rage farashin man tare da janye haraji akan mai da iskar gas. Direbobin sun ce tashin farashin man ya matuƙar shafar rayuwarsu ta yau da kullum. Gwamnatin Philippines dai ta kaddamar da tsare-tsaren rage raɗaɗi ga jama'arta da suka hada da samar da motocin jigila kyauta, amma masu zanga-zangar sun ce waɗannan ba su wadatar ba. A ranar Talata gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci a kan makamashi a faɗin ƙasar. Kamfanonin Google da Meta sun ce za su ɗaukaka ƙara a kan hukuncin da wata kotun Amurka ta yanke da ya same su da laifi kan halin damuwar da wata matashiya ta shiga saboda tsananin amfani da shafukansu. Masu taya alkali yanke hukunci a California sun nemi a biya matashiyar dala miliyan 6 saboda yadda ta zamo mai matukar amfani da shafukan Instagram da YouTube a lokacin ƙuruciyarta. Ana sa ran hukuncin zai bayar da madogara ga dubban irinsa da ake jira a kotunan daban-daban na Amurka, inda ake zargin kamfanonin sadarwar da gazawa wajen kare muradun masu amfani da su. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta kai hari akan wani jirgin ruwa da take zargin na safarar miyagun kwayoyi ne a yankin Caribbean inda ta kashe mutane 4. Rundunar a wani sako da ta wallafa ta ce jirgin na kan hanyarsa ta fataucin miyagun kwayoyi ne, kuma ta ayyana waɗanda ta kashen a matsayin 'yan ta'adda. Gwamnatin Trump dai ta kaddamar da hare-hare da dama a kan jiragen ruwa da take zargi da safarar miyagun kwayoyi, inda ta kashe mutane fiye da 150 daga watan Satumba bara zuwa yanzu. Babu dai wata kwakwarar hujja da gwamnatin ke bayarwa kafin kaddamar da irin waɗannan hare-hare. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana damuwa kan halin da ake ciki a Cuba, inda karancin mai da katsewar lantarki suka yi mummunan illa ga bangaren kiwon lafiya. Wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, shugaban hukumar Tedros Ghebreyesus ya ce dole ne a ɗauki matakin tallafawa asibitocin ƙasar waɗanda ke fama da rashin wutar lantarki. If the current situation persists and the country's fuel reserves are... Ya ce idan aka ci gaba da halin da ake ciki yanzu kuma har ta kai man da ƙasar ke da shi ya ƙare, to lalle za a saga hatsari na asarar rayuka da dama. Cuba na fama da rashin wutar lantarki saboda katsewar jigilar mai daga Venezuela
zuwa ƙasar tata tun bayan da Amurka ta kama shugaban Venezuelan Nicolas Maduro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai labarai, kuma kamar yadda aka ji tun a farkon shirin, shugaba Trump ya sake jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaƙu a kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya. Iran dai ta musanta wannan ikirari. A jiya Laraba ma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Amurka ta gabatar da saƙonni kala-kala na neman a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiyan. Wani abu da ya ce alama ce da ke nuna cewa suna samun galaba akan Amurkan. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce kasancewar Washington na magana akan tattaunawa da kuma daina neman miƙa wuya da ta ba tare da sharaɗi ba, amincewa ne na rashin nasara a yakin. Ya ce Tehran na son kawo ƙarshen yakin ne bisa nata sharuɗan, inda ta buƙaci samun tabbaci cewa Amurka da Isra'ila ba su sake kai mata hari ba, kuma za su biya ta diyya kan barnar da suka yi mata. An dai ambato jami'an Amurka na cewa an aiki wa Iran wani daftarin kawo ƙarshen yaƙi mai ɗauke da sharuɗa guda 15. Ba a dai tabbatar da abin da daftarin ya kunsa ba, amma ana hasashen cewa yana yanayi da wani shiri da aka gabatar wa Iraniyawa a watan Mayun da ya gabata. Ya dai kunshi sharuɗin da suka hada da wargaza duk wani shirin samar da makaman nukiliya na Iran, da kawo ƙarshen goyon bayan da ƙasar ke baiwa ƙungiyoyi a yankin gabas ta tsakiya, da kuma takaita shirinta na makamai masu linzami. Hakan da zai haifar da ɗage takunkuman da aka kakaba mata, sannan a taimakawa Iran ɗin wajen bunƙasa shirin makamashin nukiliya na faran hula. Tashar talabijin ta Press TV na ƙasar Iran ta ambato wani babban jami'i da ba a bayyana sunansa ba, yana cewa sharuɗan Washington sun wuce gona da iri, yana mai cewa Iran za ta kawo ƙarshen yakin ne a lokacin da ta zaɓa, kuma sai idan har an cika wasu sharuɗa da suka haɗa da kawo ƙarshen duk wasu hare-hare da ake kai mata, da biyan ta diyya, da kuma amincewa da ikonta akan mashigar Hormuz. Tehran da ta ce dole ne a kawo ƙarshen yaƙi a duk faɗin yankin, wanda hakan ke nufin Isra'ila ta dakatar da ayyukanta na yaƙar ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, jam'iyyun siyasa a ƙasar ƙarƙashin majalisar tuntuɓar juna tsakanin jam'iyyun ƙasar sun nemi hukumar zaɓe ta sake nazari akan tanade-tanadan da ta gabatar a matsayin waɗanda za ta yi amfani da su wajen shirya babban zaben 2027. Majalisar ta ce muddin ba a yi gyaran da take bukata ba, akwai yiwuwar ta ƙauracewa zaben baki ɗaya. Injiniya Yaba Gisani shine shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya, kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani. Ba ainihin INEC su ne wula bayan wannan abin ba. Ita dokan da Electoral Act da aka fito da shi bata ba da dama na gyaran da ake bukata, kuma duk jama'a Najeriya wanda suka kula da abin da ke faruwa na shanin zabe ai sun yi magana akan yanda ake so idan ka jefa kuri'a nan take abin da ka zaba ya je ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. To, na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka kamar yadda aka yi a wasu kasashe. Ba kwa gani yanzu lokaci yayi da za ku mayar da hankali wajen tunkarar yadda za a ga cewa an tabbatar da abin da dokar ta ce an baɗin. Wannan abu da muke magana a kan shi ai ba wani abu bane da za a ce ko sai za a je a nema wani wuri. A yanzu haka na'urar suna nan ai, amfani da su haka kiyi ai, kuma idan da gaskiya ake yi me zai hana majalisar su sake zama su sake dubawa. To in dai suna wakiltar jama'a ne kuma ra'ayin jama'a ne ake so a yi amfani da shi, me zai hana a yi abin da jama'a su suka ce suke so. To baya ga wannan, kamar kun yi korafi cewa a ba da kundin rijistar na 'yan jam'iyya da kuma lambar katinsu na ɗan ƙasa, kuna cewa shi ma ba ku gamsu da shi ba. Wannan ba cikin constitution na Najeriya ai. Ina ne aka faɗa a cikin constitution na Najeriya cewa sai in kana da NIN. Amma akwai wasu daga cikin jam'iyyu da tuni suka fara yi wa jama'a su rajista da kuma lambar tasu ta NIN. Mu ma muna yi, amma ba kowa ke da NIN din ba yanzu haka. Kuma ba lokacin aka zo lokacin zabe da zaka ce kowa ya je a samu katin na NIN ba. In dai da gaskiya ake so a yi. In ba ana so a hana jama'a jefa kuri'a din ba. To yanzu me za ku yi, wani mataki za ku ɗauka? Za ku kenan ba za ku shiga zaben ba ne ba ko yaya? Yana yiwuwa ya kai ga haka. In dai ba an samu wani daidaituwa
na cewa na gyaran abin da aka ce a yi ba. Da wannan kowa ya san cewa zaben da ake so a yi tumin dare kawai, zaben tumin da ake so a yi ba zaben na gaskiya ake so a yi ba. Abin da an yi an gani. To ko dai kun fara karaya ne shi sa kuke irin wannan kalamai? Babu wani karaya, abu ne shine a zahiri gashi nan. Wancan tantanci da aka yi zaben mutane an yarda da shi ne, an dai ce kawai a ci gaba saboda kada a kawo cikas ga ci gaban demokratiya a Najeriya. To kenan za ku ci gaba da bibiya ku sai kun ga an yi gyaran kenan. Insha Allah karim. Aka muke zato cewa su masu kishi ne, a samu ci gaba a kasan, a samu zaman lafiya, a goya da zabe Najeriya ta zama kasa wanda za a iya alfahari da shi. Injiniya ya bagi sani kenan shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya. To har yau a Najeriya wannan karan a kan batu na tsaro, dan majalisa mai wakiltar Borno ta Kudu Sanata Ali Indume ya yi gargadin cewa jihar Borno da shiyar arewa maso gabas na dab da fadawa hannun Boko Haram idan har ba ɗauki matakin gaggawa ba. Sanatan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta baiwa sojoji makaman zamani domin tunkarar barazanar. To sai dai fadar shugaban Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda sanatan ke shiga kafafen yada labarai domin yin magana akan harkokin tsaro a madadin ya taimaka wa jami'an tsaro da bayanan sirri. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoton. Bayan ziyarar gani da ido da ya kai mazaɓun sana'in goshi da fulka, Santa Ali Indume ya bayyana damuwa kan yadda makaman dakarun soji suka yi karanci, lamarin da ya ce ya yi sanadiyar karkashe manyan jami'an tsaro da raba mutane sama da 50,000 da muhallansu a lokaci guda. Ya jaddada cewa karfin makaman 'yan ta'addan ya jefa tsoro a zukatan mazauna yankin tare da yin barazana ga nasarorin da aka samu a baya. Kasan kwanan nan yan Boko Haram sun kai hare-hare a wurare da yawa a Borno. Daga malamfaturi zuwa kukawa zuwa marte zuwa kundaga, a cikinsu ma har an kashe manya-manyan sojoji commanders kenan za a ce ko guda 2 ne ko 3. Na goshen ya fi muni don an kashe wa'yansu sojoji har an yi masu kisan gilla. To da muka je goshe na ga abin da ake ciki da sauran wuraren, shi yasa na ba da bayani ma yan jaridu cewa gwamnati ya kamata ta tashi haikan ta dage don a tabbatar da cewa an maganta wannan ko kuma an hana hare-hare nan. Dalilin da na yi wannan kira kuma shine don har yanzu ina kan bakana kuma abin da yake kasa kenan. Babban matsalan da sojojinmu da jami'an tsaro suke da shi shine ba su da kayan aiki, ba su da training da ya kamata. Duk da koke-koken da ake, Santa Ali Indume ya jinjina wa shugaba Bola Tinubu kan yadda ya zarce gwamnatocin baya wajen neman haɗin kan ƙasashe don samun makaman zamani. Sai dai sanatan ya jaddada cewa buƙatar Haji Sallah domin sai waɗannan makaman sun isa hannun dakarun ƙasar, kuma mazauna Borno da sauran jihohin shiyar sun ga sauyi a aikace, sannan za a iya cewa an samu nasara ta gaskiya a yakin. Abin da nake cewa shine dalilin gwamnati ina ta jaddadawa a kundin mulkin ƙasa shine tsaro da walwalan jama'a. To shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya nuna ƙwazo fiye da marigayi, ma'ana da ya yi alkawarin ko kuma kwanan nan da ya kafa doka ta ɓaci, ya je Turkey, ya je waɗansu wurare, kuma America ma sun shigo don su taya mu. To amma duk wannan idan kwaliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kaga talaka bai zai ce gashi an yi wani abu ba, ko kuma nima da kaina. Dangane da damuwar sanata Indume, fadar shugaban ƙasa ta hannun Bayo Onanuga ta ja hankalin sanatan da ya daina bayyana bayanan sirri a kafafen watsa labarai, musamman bayan hirarsa da gidan talabijin na Channels. Onanuga ya jaddada cewa ya kamata a mika duk wani bayani kan ayyukan ta'addanci da 'yan kai rahoto informa kai tsaye ga hukumomin tsaro domin ɗaukar matakin gaggawa. Sanata Indume ya nuna fargaba cewa shingayen da ke kewaye da fadar shugaban ƙasa na iya hana shawarwarinsa isa ga shugaban, lamarin da yake gani a matsayin cikas ga shawo kan tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da masana ke gargaɗin cewa ular Boko Haram da sabon ƙarfi na neman goge nasarorin da aka samu a zamanin shugaba Buhari, inda 'yan ta'addan ke sake mamaye yankunan da aka taɓa 'yantowa. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To yanzu karfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su.
Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To madalla, daga cikin matsalolin da suka daɗe suna ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya akwai rashin aikin yi ga ɗimbin matasan ƙasar, inda yawan matasan da ke neman aikin yi bayan kammala karatu ke karuwa a kowace shekara. A ɗaya ɓangare kuwa kasuwar Fanteka a jihar Kaduna ta yi fice wajen kere-keren kayayyakin fasaha musamman waɗanda ake haɗawa da ƙarafa, kuma ta kai yadda 'yan kasuwa ke takama da gudunmawar wasu da suke bayarwa wajen samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasa maza da mata. Abokin aiki na Isiyaku Muhammad ya je kasuwar ta Fanteka kuma ya haɗa mana rahoto na musamman akan yadda wani kamfani da ke ƙoƙarin koyawa matasa sana'o'in hannu domin dogaro da kai ke canza rayuwar matasan. Maryam Ilyasu Ibrahim ɗaliba ce a kwalejin fasaha ta tarayya da ke Kaduna wata Kaduna Polytechnic. Sai dai a nan ba ajin take ba, tana kasuwar Fanteka ne. Gaskiya wurin yayi saboda akwai abubuwa da yawa da ba mu sani ba a makaranta amma mun zo nan mun sani. Maryam na cikin ɗalibai da dama da kwalejin sa Kaduna Polytechnic ta tura su a wannan zangon karatun don koyon sanin makamar aiki. Ɗaliba ce da ke koyon jiniyancin sarrafa ƙarfe, wato metallurgical engineering a kwaleji. Don haka ta zo kamfanin El Harun da ke Fanteka, inda suka ƙware wajen haɗa furjinan ƙanƙara da na'urar ɗumama abinci da kura ɗaukan kaya da sauransu. Maryam ta ce duk da yake Fanteka wuri ne na harkokin da maza suka fi yin fice, amma ta yi amannar cewa suwa mata ba za a bar su a baya ba. Matashiyar ta ma ce tana alfahari ne da abin da take koya. An ce what man can do, a woman can do better. To ko ku yanzu da nake ciki abin irin zai burge ku haka ina mace kuma ina yanzu haka a cikin su. Ko me ka ga namiji na yi in dai ka ji za ka iya kai ma ka gwada zai zama wani sabon abu ne a wurin mutane haka da waɗanda ma suke jin za su iya amma ba a ba su ƙarfin gwiwan da za su yi ba. Kusan kowane lungu da saƙo na kasuwar ana iya ganin matasa suna hada-hada. Kowa na gudanar da aikinsa cikin azama da karsashin ƙuruciya da raha a fuskokinsu. Fanteka kasuwa ce ta shahara wajen sarrafawa da ƙerawa da haɗa kayayyakin fasaha, musamman waɗanda ake yi da ƙarfe. 'Yan kasuwar dai suna ikirarin cewa da kayan aiki na zamani suna iya ƙera kusan komai da ake yi a ƙasashen waje. Masu iya magana na cewa gani dai ya kori ji. Malam Ibrahim Garba Tiri Otiri, sakataren kamfanin El Harun, ya zagarin cikin kasuwar domin ganin irin kayayyakin da suke haɗawa. Kamar yadda ka gani nan kamfani ne wanda muke yin kere-kere daban-daban musamman kula da oven da duk wasu abin da ya shafi kayan kicin ko na sauran al'amura gaba ɗaya da ya shafi gida ko ya shafi masana'antu dai nan muna yin shi. In ka kalli wannan bangare za ka ga yadda ka ga ma'aikata matasa anan suke aiki. To haka har 'yan IT 'yan Kaduna Polytechnic kaga ana kawo mana nan wuri ne da ake sauran kere-keren kura da incubator da sauran ayyuka na baro godin baro wanda ake turawa wanda yanzu ka ba da ana lankwasa abin baro da godin barika can namu na gargajiya an ka taho a hankali da gokin baro da sauran kayayyakin ayyuka da ya kamata da tebura wannan da anan ake hada shi ma wani ɗaliban kwalejin fasaha Yusuf Ahmed wanda ke cikin matasan da na riska a Fanteka domin sanin makamar aiki, ya ce ilimin da suke koya a aikace na ba su damar fahimtar darussan da ake koya musu a aji. Gaskiya wurin nan alhamdulillah muna samun abin da muke so, saboda abin da ma ba mu tsammani ba cewa za mu gani, sai gashi mun zo mun gani a wurin nan. Akwai abubuwa ma da yawa wanda na samu wanda da ba ni da shi. Gaskiya sana'a hannu abu ne mai kyau, saboda in ka rike shi, in bai taimake ka a yanzu ba a nan gaba zai taimake ka. Ba a wasa da sana'a hannu. Ko ni ma aikin da nake yi sana'a hannu nake yi, sannan kuma ina karatuna, kuma sana'a bai takura ma karatuna ba. Wani rahoto da ƙungiyar Action ta fitar a bara ya nuna cewa yawan al'ummar Najeriya zarce miliyan 200, kuma fiye da kashi 60 na adadin matasa ne 'yan ƙasa da shekara 30.
abin da ya sa Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya arzikin matasa a duniya. Duk da haka akwai matasa fiye da miliyan 1.700 da ke kammala karatu suna shiga neman aikin yi duk shekara. Rashin aikin yi tsakanin matasa ya matuƙar yawan da har yakan tada hankula. Rahoton ya ce akwai matasa kusan miliyan 80 a ƙasar, amma kimanin kashi 53 na rukunin a yanzu haka ba su da aikin yi. Kamfanin El Harun Construction and Metal Work na kasuwar Fanteka wata kafa ce da ke tallafawa matasa da dama wajen zaƙulo baiwar da Allah ya hore musu. Haruna Musa Hussaini shine shugaban kamfanin. Haruna ya ce kamfaninsa na gudanar da ayyuka iri daban-daban, har ma ya yi ikirarin cewa kusan duk abin da aka kawo musu za su yi kwaikwayar ƙirarsa. Mun tsinci kanmu a cikin wannan sana'a ta ƙirƙire-ƙirƙire na yin abubuwa da dama wanda mu ba za mu iya lissafa yawan abin da muke yi ba, saboda kaɗan dai daga ciki mun shafi kayan kicin irin su injin gasa kaza, gas kuka, bin marin na dafa abinci, sai muka koma a harkan yin firish na kankara, sannan a kayan noma muna yin planta injin shuka, muna yin abin noma inji na noma, sannan muna yin fish dryer abin busar da kifi, muna yin vegetable dryer, sannan muna yin slicer na yanke-yanken wa'annan kayayyakin zuwa a shanya su, wanda inda an kawo mana abu irin haka zamu. A ɓangaren kayan biredi muna yin oven, muna yin mila, muna yin mixer na biredi kala-kala, sannan a ɓangaren kiwon kaji muna yin fida, muna yin drinker, muna yin butter cage, muna yin hammer mill, muna yin mix mill ɗin gaba ɗaya duka muna yin su. A nan muke ƙera komai da komai, sannan in aka kawo na waje muna iya yin installation ɗin shi mu haɗa shi gwargwado yadda za su sabin ɗin mai buƙatar su. Ka san a kaya da ake kawowa daga waje kala uku ne, akwai masu ƙarancin inganci wanda in mun tashi namu muna yin in Allah da su fi, sannan akwai masu inganci sosai wanda muna ƙoƙari mu gogayya da su, sannan akwai waɗanda moderate ne wanda namu ya fi su insha Allah. To a abubuwa kawai da muka rasa shine finishing wanda muke ta ƙoƙari mu samu tallafi, amma muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin mun yi abubuwa masu ƙwari wanda kuma mutane suna amfana da su. Wani abin burgewa shine yadda kasuwar ke cike da ɗimbin matasa da sauran masu hada-hada suna neman halaliyarsu. Wasu na ƙere-ƙere, wasu na sayar da abinci, wasu na sayar da ruwa da lemuka. Haruna ya ce na alfahari cewa ya koya ɗimbin matasa kuma yana ci gaba da koyar da su sana'o'in ƙere-ƙere daban-daban, har ma wasu sun buɗe nasu ɓangarorin na kansu. Gaskiya mutanen da suka koyi aiki a tare da mu suna da yawa, ba za mu iya lissafa su ba, kuma sun tafi suna amfana da su, don mu kanmu sai mun ba tafi muna tafiya za a ga mutum ya rike mu ashe ya taɓa barin nan wajen, wa'insu ma ba mu san su ba, don wanda ma ya zo ya fara aiki nan ya wata 5 ko 3 ba mu ma sallame ba, in ya tafi in ka je wani gari za ka samu shine expert kwararre. Gwamnatin da ke ciki ta amince da ɗalibai su zo wajenmu masu sana'an hannu su IT, ma'ana sanin makaman aiki, kuma sun zo suna tare da mu suna iya bakin kokarin su suma don su sani. Da gudun mu suke yi, suna ganin kamar mu da bamu je makaranta ba muna kawo program, amma yanzu alhamdulillah sun zo an haɗe da mu ana ta tafiya. Muna ga wannan abin Allah da zai haifar da ɗa mai ido, Najeriya za ta samu ci gaba. A dangane da aikina, idan na zaga na ga abin da na ƙirƙiro mutane da yawa na amfani da shi, yakan samun farin ciki, in ji daɗi, in gane lalle ni ma ina da wani kamisho ko da ba na cikin aikin. Ina farin ciki da wannan alhamdulillah. Sai dai wani kalubale da wannan katafariyar kasuwar kere-kere da sarrafe-sarrafe take fuskanta, kamar sauran harkokin kasuwanci a Najeriya, shine rashin wutar lantarki da tsadar makamashi da kuma kayan sarrafawa. Muna da kalubale da yawa na rashin tallafi daga gwamnati da mayar da hankali akan ka kirkiro abu a baka kariya don ka ci gajiyarsa. Ba mu da wannan kariyar mu a Najeriya, kuma idan baka da kuɗi da za ka yi abin da yawa yadda za ka ci gajiyar shi, ana ɗan shan wahala, ana ta hama da rashin wuta.
da yanzu gaskiya mu da area da muke kusan wuni muke a generator don ba yadda za mu saboda in ma ka tsaya kana jiran wuta aikin ba zai yiwu ba kwata-kwata. To na kuma sake tambayar Maryam Ilyasu Ibrahim, ɗaliba mai sanin makamar aiki a Fanteka. Ko menene burinta kan ta koya bayan ta kammala karatu? Zuwan mu nan wurin a baya tunanin mu shine in mun gama diploma mu nemi aiki, amma zuwan mu nan wurin ya sa mun canja shawara ni da ƙawata wanda muke service a nan. Idan muka gama kuma muka koma muka haɗa karatun mu a Kaduna Polytechnic, muna da burin mu ma mu buɗe construction company wanda mu ma za mu dogara da kanmu kuma mu dinga koya ma wasu yanda mu ma aka koya mana. Kaga za ana samun ci gaba kenan. Sai dai ana zargin wannan kasuwa ta Fanteka da zama ɓoyar ɓata gari. A game da wannan zargin, shugaban sabuwar Fanteka, Muhammad Bello Sabo, ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu. To gaskiya magana ɓata gari su shigo kasuwar Fanteka, gaskiya diya ƙoƙari muna yi akan yadda za mu kawo gyara, kuma daidai gurgudu insha Allahu Allah yana ba mu nasara, yana ba mu sa'a. Saboda kasuwa ce wanda ake mu'amala da kayan motoci. A cikin mambobinmu na kasuwa akwai waɗanda su harkar su kenan zuwa siyo mota, kuma wannan mota ba ma yadda su shigo da ita har sai hukumar kasuwa ta tantance wannan mota. Gaskiya yadda ake mana kallo wai kawai wani zai zo ya kawo mota ya zo ya yanka ta, kowa ya samu guri zai shigo yankan, gaskiya ba haka muke tsarinmu ba. Ana iya cewa Fanteka ba kawai gama garin kasuwa ba ce, cibiyar ilimi ce da ƙere-ƙere da sarrafa fasahohin zamani. Kasuwa ce da ake nuna yadda tsantsar basira ke haɗuwa da aiki tukuru ga matasan da suka dage suke zage damtse domin fito da baiwar da suke da ita ta hanyar samar da kayan bukatu da zimmar kawo sauƙi ga rayuwar al'umma. Isyaku Muhammad, BBC Hausa, daga kasuwar Fanteka a Tudun Wada, Kaduna. To a gaida Isyaku Muhammad. Samun labarai da ɗumi su sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp. Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku. Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa. Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. Ta masu sauraro idan kuma kuka leka shafinmu na intanet wato bbchausa.com akwai labarai da muka wallafa muku. Akwai hanyoyi 6 na karya lagon kungiyoyin 'yan bindiga, akwai kuma labarin wasanni. Al-Ittihad ta na zawarcin Salah, Barcelona na neman Bastoni. Akwai kuma wata makala da ke cewa da wa Trump zai tattauna bayan Amurka da Isra'ila sun kashe shugabannin Iran. Akwai yadda mai da iskar gas suka zama makami a yakin Amurka da Isra'ila kan Iran. Akwai kuma wata makalar mai taken me yasa jam'iyyun siyasa a Najeriya suka mayar da takarar zaben 2027 a kudancin kasar. Ko rufe mashigar Hormuz ne ya sa farashin mai ya tashi a Najeriya? Wannan ma wata makala ce da muka wallafa a shafin namu na bbchausa.com da za ku iya zuwa domin karantawa. Akwai tsauraran matakan da Amurka ke shirin ɗauka kan Iran idan ta ki wato karrama bukatar ta kawo ƙarshen yakin kenan. Sai kuma tsare-tsaren da muka gabatarwa jam'iyyun siyasa, in ji hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC. To masu sauraro duka ƙarshen shirin kenan, sai dai kada ku manta za ku iya sauraron shirin baki ɗaya da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet ɗin wato bbchausa.com. Za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da muka wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Yanzu kuwa madadin abokan aiki baki ɗaya musamman Daniel Ochai da ya haiki hidimar sada mu da ku. Badan masu Abdulkadir Muktar ke fatan mu kasance nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.